shiri kenan kai kuka shin na kai sake wai kai ma abin bai kamata Okay, stop. Hey, kyo. Ya ka shigo da su. To ka dawo ni kuma na shirya. I saw you at it. I'm gama uga. Sorry. Wait. I want to have a chip. I want to have a chip.
Kokari na